Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyina ba'da. Yan uwa masu albarka, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. Matasa ina muka dosa. Wato wata jan hankali ne da ɗan nasiha zan yi wa musamman samarin na wannan zamanin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zannu bil mu'minina khaira, lalle ka kyautata wa mu'mini zato. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wayannan samarin zamanin ba ma kyautata masa zato, sai ɗaiɗaiku daga cikin su. Domin samarin wa'innan zamanin kaifin su yafi kaifin wuka ga yawa jini na wuce. Kaifin su yafi kaifin bindiga, yafi tsinin mashi wajen keta alfarmar Allah, keta ta manzon Allah, da keta alfarmar aure, da keta mutuncin 'ya'ya mata, da keta dukkan wanda suka shigo ɓangarensa, sai illa man rahimallah. Wato saurayi ne zai zo miki da niyyar zai aure ki kaza kaza, da bayan kin amince masa ɗaya biyu haka, to da ya lalata miki rayuwa, don wani tsinannen har alfahari yake yi shi ya lalata 'yan mata sama da 50 baji 10, har yana kiran kansa ko ya ce wa abokinsa kai karamin dan iska ne baka kai ba. The most of you din maza yanzu sai illa man rahimallah sun kware wajen yaudara da lalata 'yan mutane. Babban bakin ciki da damuwan shine ka samu yarinya bajin ka lalata, yau ka watsa ta, ka rusa mata tarbiyya, ka cire mata kunya, ka lalata mata tunani. To abin da yake faruwa babban matsalan shine idan har kai ne na farko da ka fara lalata mata rayuwa, to kuma kai ne na farko da zaka fara da kon zunubi da bala'o'in da za ta jawowa har cikin kabarinka. Ko da ka mutu daga ranar da kai zina da ita ka mutu, idan ba Allah ne ya taimake ka aka gaggauta aurar da ita ba, to fa duk lokacin da sha'awa ya zo mata ta buƙaci namiji, za ta nemo, ko da bai zo mata ba za ta nemo, sai wadda dama can bata saba ba kuma Allah ya azurta ta da tsoron Allah nesanta kanta da wannan abun, za ta je ta nema. Kuma duk wanda ta je ta yi zina sai an raba muku biyu. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk wanda ya sunnanta wani aiki na alkhairi yana da misalin ladan haka, wanda ma ya sunnanta sayya, ma'ana mummuna aiki, shi ma yana da misalin haka. Dukan abin da mutum ya shuka zai girba. Idan ka lalace 'yan mata 10, da lokacin da suka lalace suka watse, suka fi karfin 'yan anguwa, suka fi karfin iyayensu, duk abin da za su je su aikata na zunubi, kana da daidai da ladan da suka yi aikin alfashansu. Duk namijin da ya zina da su, kai kana da kamishin nasa, gashi dai kai baka je kayin ba, amma kana da kamisho. To don haka muna muku nasiha da ku ji tsoron Allah, ku daina yaudaran 'ya'yan mutane, kuma ku ji tsoron Allah. Wani ma abin takaici a kabun bakin ciki, uwarsa tana kabari, duk zunubin da zai aikata sai a kai wa uwarsa, za kuma a kai wa uban shi. Wani ma ubansa yana kabari. Yanda uwarka za ta saba ma Allah ya kai ka wuta, haka kai za ka saba ma Allah a kai uwarka wuta. Yau 'ya'yan nan na duniya me iyayenku suka muku da za ku saka musu da mummunan sakamako? Gashi Allah ya faɗa ne, ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ne yake cewa babu abu da yake samun mutum a lahira bayan ya mutu sai sadaqatul jariya, sai ɗa salihi, ko kuma ilimi mai gudana wanda zai dinga yaduwa. Yau ka bar ɗatsi nan ne wa tsatsiye la'ananne wanda zai dinga kai maka zunubi kabarinka, ai ka aifi bala'i, ka aifi masifa, ka aifi jarabawa kanka. A ce uwarka tana kabari baka yi addu'a Allah ya ji kanki mahaifiyata ba, ka je ka dinga zinace kana latsa 'ya'yan mutane, kana tsotsar, kana kaza da kaza din su. Ubanka yana kwance a kabari, yau a ce baka masa addu'a, amma duk wani harkar alfasha da zinace kana zuwa kana yi. Kai yanzu baka tsoron ka mutu kai ma ka bar 'ya'yan da za su dinga aika maka wannan masifar? Ku ji tsoron Allah matasa. Matasa ku dawo daga rayuwar mafarki.
ku farka daga mummunan bacci. Ku kuma 'ya'ya mata zan biyo ta kanku, wannan da matasa maza muke, masu yaudaran 'yan mata, da masu bibiyan matan aure, da masu bibiyan maza 'yan uwansu, da masu bibiyan 'yan mata. Domin wani zaka samu da ya ga mace da hijabi da niqabi a lullube baka ganin ko da alaman kwaye idanta da safan hannu da na kafa, sai ya ce wallahi shi in ya haifu dan halak ne sai ya lalata wannan hijabin ya shiga karkashin hijabin, saboda shi Allah ya gama tattare ya kuma kwashe masa, ya kwashe kayansa daga gaban ma'aiki. Akwai waɗannan matasan, muna roƙon ubangiji Allah yi wa duk wata mace tsari da irin sharrin su, da dukkan wata mace ubangiji duk sharrin da suke nema akan ƴaƴanmu matasa, ubangiji Allah ka yi maganin su, ka mana maganin abin da yafi karfin mu. Duk wanda yake niyyar tozarta ƴaƴa mata, ubangiji Allah ka tozarta shi, ka watsa aniyan shi, ka rusa sa. Ya Allah ka rusa shi da ƙarfin ikonka ya mujibud da'awa. Sannan kuma iyaye, ku sanya ido akan 'ya'yanku, domin idan kuka bar su suna abin da suka ga dama, wallahi yadda ake rubuta musu zunubi haka ake rubuta muku. Sannan kuma za ku je ku riski abin da suka shuka. Gashi kai baka yi zina ba, amma idan ka je kiyama kuma a ce ɗanka yayi. Kai baka je ka rike yar wani ba, a zo a ce ɗanka yayi. Wannan musifa ce. Sannan wasu iyaye bakin su yake jawo musu su ta aibanta 'ya'yan wasu, suna zagin 'ya'yan wasu. Wasu kuma ba su da kula balle akan tarbiyya, musamman 'ya'ya maza. Yawancin iyaye ba sa damuwa da tarbiyyan 'ya'ya maza, sun defi matsawa akan 'ya'ya mata. To wallahi akwai karnuka a cikin maza, akwai tauruna, akwai raguna, akwai dabbobi, akwai jakkai. Da haka iyaye maza kuma ku ji tsoron Allah, ku kula da tarbiyyan 'ya'yanku maza, ku kula da tarbiyyan 'ya'yanku mata. Ba 'ya'ya mata kadai ake tarbiyya ba, har da maza. Dan wallahi tarbiyyar Larabawa wani lokaci tana burge ni. Ɗanka saurayi ne namiji, amma ɗakinsa a cikin ƙuryan cikin gida yake, ƙarshen cikin gida ake saka masa ɗaki. Duk inda ya je kuma ba zai tafi da ki ba, za a rufe gida, he ya dawo an ga karfe nawa ya dawo, yaushe ya shigo, kaza kaza. Da haka 'yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku daina rusa tarbiyyar 'ya'yan mutane. Wata sama da shekara 20 ubanta ya zauna ya guda mata tarbiyya da uwarta da 'yan uwanta, wani rana ɗaya saboda shi baya tsoron Allah ya rusa mata. Ku ji tsoron Allah, ku daina bibiyan matan mutane da 'ya'yan mutane. Ku kawo mana sauyi, domin ku da ku ake gina al'umma, da ku ake rusawa. Ku ji tsoron Allah, muna ƙara nasihantar ku da ku ji tsoron Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Saura na iyaye mata insha Allah.